Yanzu wasu rahotanni da muke samu na nuna cewa Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu akan wasu sabbin dokokin haraji huɗu a wani mataki na sauya fasalin tsarin karɓa da tattara haraji na ƙasar. Gwamnatin ta ce sabbin dokokin za su sauƙaƙa haraji da rage wahalhalun haraji kan ɗaiɗaikun mutane da kamfanoni da kuma taimakawa wajen inganta karɓar haraji. Sauye-sauyen za su taimaki masu ƙaramin ƙarfi tare da tallafawa ma'aikata ta hanyar ƙara yawan abin da suke samu, kamar yadda Shugaba Tinubu ya bayyana a watan da ya gabata lokacin bikin cika shekara 2 akan mulki. Ya ƙara da cewa sauye-sauyen sun cire muhimman abubuwa kamar abinci da ilimi da kula da lafiya daga tsarin biyan haraji. Hakanan sabon tsarin ya keɓe karɓar rance da sufuri da makamashi da baya gurɓata muhalli. Dukkan waɗannan ba za su biya harajin ba, kuma dukkan wannan an yi ne domin sauƙaƙawa magidanta. Sabbin dokokin haraji huɗu da Tinubu ya sanya wa hannu a yau sun haɗa da dokar haraji ta Najeriya wadda ta tattara ƙananun tanade-tanaden haraji wuri guda. Ba ta kawo ƙarshen ƙananun tanadin haraji fiye da 50 a ƙasar. A cikin wata sanarwa da fadar Shugaban Najeriya ta fitar ta ce rage yawan tanadin haraji masu cin karo da juna a wasu lokuta zai ƙara sauƙaƙa harkokin kasuwanci a ƙasar. Dokar gudanar da haraji wadda ta tsara dokoki bai ɗaya yadda za a karɓi haraji a matakin gwamnatin tarayya da na jihohi da na ƙananan hukumomi. Dokar kafa hukumar karɓar haraji ta Najeriya wadda ba ta maye gurbin hukumar karɓa tattara haraji ta ƙasar, kuma wadda aka bayyana da mai zaman kanta. An sanya mata suna Nigeria Revenue Service. Dokar samar da hukumar haɗin gwiwa ta haraji wadda ba ta inganta haɗin kai tsakanin matakan gwamnati da kula da harkokin haraji da samar da kotun kula da shari'o'i da suka shafi haraji. Ana sa ran masu ƙaramin ƙarfi da masu ƙananan kamfanoni da masu ƙananan sana'o'i za su fi amfana da waɗannan dokokin. Ga mutanen da ke samun naira miliyan 1 a shekara za su samu sauƙi na biyan kuɗin haya 200,000 ta yadda kuɗinsu da za a ɗauki haraji ciki zai koma naira 800,000. Hakan zai sa ba za su shiga rukunin masu biyan haraji ba. Kamar yadda Adidas Nigeria, wani kamfani mai ba da shawara kan haraji da kasuwanci ya bayyana, ƙananan kamfanoni da ke juya ƙasa naira miliyan 50 a shekara ba za su biya haraji da kamfanoni ke biya ba, kuma ba za a buƙaci su cire kuɗin haraji daga masu sari ba. Hakanan za a ba su izinin shigar da abin da suka karɓa zuwa asusun gwamnati ba tare da buƙatar asusun domin tantancewa ba. Manyan kamfanoni za su amfana daga rushewar da aka yi wa ƙananun tanade-tanaden haraji, lamarin da za su samu sauƙi daga kashi 30 zuwa 25 cikin 100 a shekarar 2025, sannan kashi 25 cikin 100 a shekarar mai zuwa.